Kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya bayyana cewa matatar Dangote ta sayar musu da man fetur kan naira 898 kan kowace lita. Kamfanin na NNPC ya fara jigilar man fetur ne a ranar Lahadi, inda aka fitar da motoci kusan 300 daga matatar mai mai karfin tace ganga 650 kowace rana wanda ke Lagos. Sai dai kakakin kamfanin na NNPC Olufemi Sanoye ya yi karin haske kan farashin da suka sayi man fetur din daga matatar ta Dangote. Kamar yadda Sanoye ya bayyana cewa mun samu nasarar sayan man fetur daga matatar mai ta Dangote a yau, ikirarin da ake yi cewa mun sayi man fetur akan naira 760 akan kowace lita ba gaskiya bane. A karon farko mun saye shi akan farashin naira 898 akan kowace lita, in ji Sanoye. Mai sauraro, kada ka manta da danna mana subscribing a wannan tasha Tayaura TV don samun ingantattun labarai da zarar mun dora.